ta sha da wata tsinanniya nan da take neman rigima da ni ko a ce da su da kuma su wane ne da waye a taimaka a kai mu asibiti dan Allah hukumar lafiya muna neman dauki a taimaka a kai mu asibiti mun haukace jiya a gaban babanmu da ina tiktok sai dai wa iyazi billahi me a daidai da su wai ba ni kadai ba amma su a daidai da zawun nan duk ku taimaka a hada ku asibitin mahaukata biri ina su mashakur ina mai tafiya ina su mashakur ina su mai muna mai zan duk suna ina su asibitin mahaukata biri ba sai kowa iyayenka sun kai shi ba tiktok wasu sun haukace da yawa a taimaka jama'a ana buƙatar ɗauki asibitin mahaukata a zo a taimaka asibitin za ka je ne zo ka shiga mu tafi asibitin mahaukata biri ba yadda ba mai hana asibitin mahaukata yawwa shiga asibiti na zuba shakurtin sun tsawo suna hanya ina su mai zan asibitin mahaukata